Social media duniyar matasa, miya da alkhairi kar miya da zamba. Social media duniyar matasa, a duniyar chatting yanzu ta yi rasa. Yasa zakatan wasu sun shagalta wasa, yasa waɗansu a hansar su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa kiji ba. Kudu muke faman yi ba mun tsaya ba, muna saman wani tsauni ba mun sani ba. Ɗakin duhu mun shiga ba da fitila ba, ana ta nisa da ba da kira ba, ana shiga rijiya ba da shawara ba. Kun fita ya ake ban ji mun sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi tarbiya da zamba. A yada alkhairi kar a yada zamba, a nan ake mai da kaɗan ta zama babba, a nan ake haddasa ki a ringa gaba, a nan ake tarbiyyar da ban faɗi ba, a nan ake wargaza tarbiyyar su ba duk anan bidiya in ba ku sani ba. Waɗansu ko sun zo don siyo zumunta, waɗansu na yi domin siyo abota, su kara addini ko a gyara bauta, su sanya ayoyi har ku a karanta, domin a wanke duka zuciya kazanta. Wasu suna yin hakan media ku duba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi tarbiya da zamba. Waɗansu kaulamarin ba ni san tunawa, irin abin da idanu suke ganewa. Waɗansu hoto na tsiraici za su sawa, a media nan ne dandalin gwadawa. Kowa irin mai halinsa zai kulawa, wa ya ce wata rana ba sa haɗe ba. Abin takaici ma har da ma amare, ta samu gato chatin suke a tare, su kama yin soyayya kwarai a tsare, har ma ta ce masa honi su canza yare. Da igiyar aure uku kan ta ɗaure, shi miji gwangwani kun ga bai sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi tarbiya da zamba. A dole matar kawai aka ba ta babba, akan hakan ka hana sai ku ringa gaba. Ta kai bayanin ga cocilar ta karɓa, sai ta fake maka kallo ba ta bari ba. Kewar kayin ba ta nan ba ta sake ba, me yasa alƙur'ani ba kya rike ba. Sanan batun yan mata da yan samari, babbar waya kanta sukan barar da gari, su dai kawai chatin shi suke mafari, shine yake kai su cikin jakar magori. A kama labari sun barar da jari, duk anan media ban ji kun musa ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi tarbiya da zamba. Ga yan siyasa ita media ku duba, nan ne gurin jawo tsokana da zamba, nan ne gurin ce magwanin ka bai iya ba, nan ne wurin nuna abin da bai yi kyau ba, nan ne wurin haddasa gardama da gaba. Dandali ne ake ba na fa'ida ba. Batu na alkhairi ba a san azawa, batu na sheri shine abin gwadawa. Yan mintika ka gani yayi zagayawa, duk duniya kowa za ya yau ganowa. Sanin wani kanan kaya bayyanawa, babu da na sani tun da bai gama ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi tarbiya da zamba. Idan yana waƙar wasu za su ɓargu, bare a ce an sanyo kiɗan kalangu. Ga wanda bai da fahimta ko zani zagu, suna tunanin rushe masu katangu. Ina nufin wasu su zama kamar guragu, ni kwaɗan yi ban yi nufin hakan ba. Dan katsinawa ne wanda ya yi waƙe, a da ina barci yanzu gane farke. Ku gane noma shi ne ake a duke, kusan batun tafiya na wurin fatake. Da an yi nisa yaro ka gan shi ɗauke, don ba zai juriya ne na tafiyar ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi tarbiya da zamba. Na godiya ta tari a gun masoya, dan hira mai waka ba nikin masoya. Idan mutan katsinawa muna da kunya, gami da tarbiyya gunsu ne na koya. Lamar waya
in na faɗe ta sai ku juya gaisuwa ne da kudan mata katse ba.